gaishe ka yawa dodar ta tabbata na labin muna ciki tunuwar haka hada turmi jure daka Allah tana da zancen Nasir Dano ya duza dan amana Nasir Dano ya ce Buhari ikon Allah kawai ko da kan daka shi gardaka tunkwal ma tunkwal Buhari ya haya ligidi ina kasa daɗi kashe ni yau zula yana kasa a fara masu kola ya yi warwazo tunkwal ma tunkwal Kasu can a saukwata mun tafkas wani na gwamna zai zo ya yi warwas sai Buhari baba uban baba fada da aljani ba riba ba saboda na duba da san aikin ba babanci ne dugarara dodar ya sa arzikin kasa ta hannun kosai magana ta sai da NNPC kul adanan kasa ma na kosai maganar barin hakan mai da hakan gwal baba ya ci wannan ma dunkwal dodar ma dodar sai na kulla boda ma dodar tunkwal ma tunkwal akalar su ko wutar mun bilana nan wannan ma dodar ma zuwa ne zai na nan wannan ma dodar wato na titinan dogo na nan baba ya haye su ma dodar wuyan titinan ma'aikinsu yana nan baba ya haye su ma dodar tunkwal ma tunkwal sanar da so shirin magu yana nan to shi ma dodar kamar aliyu kun san ma na nan to shi ma dodar wannan zara akwai burtai na nan uwa Buhari ya ci burtai ma dodar tunkwal ma tunkwal ina an gidar da zaɓe ya kammala rabe da karya ita ce bula Buhari ya yi wa 'yan wawa gula zaɓe ya kammala ka kai duma da sharrafi irin bado yaran gida ya kai su da rashin ido magagaryar zare ido sai zolaman rufe sa yankin Kano sai Buhari dodara jihar Kano har na tuno da zancen Nasir Dano kada da alzani bari baba ne wa da atika da dan kwali ba zane da har jaraba ma dodar baba ne shi sai tunkur ta tabbata tunkwal ma tunkwal injiniya malin bashi yana nan mun tare dan sagir kumandan nan kumandan masari kaltsina shi kenan